Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. A wannan bidiyo za mu tattauna akan abubuwa muhimmai waɗanda ya kamata ka mayar hankali a lokacin da za ka sayi token. A gefen Dex, kasuwancin Dex gaba ɗaya ya danganci bincike ne. Idan har baka bincike a cikin shi, to ba za ka samu token wanda zai baka manyan kuɗi ba. Akwai token ɗin da za ka riƙe shi sati ɗaya kana bincike akan shi, kana lura da community nashi. Yaya yanayin samun karɓuwansu yake? Suna samun karɓuwa ne ko kuma a'a suna samun raguwar mutane? Wannan yana da tasiri sosai ga sayen token. Idan har baka bincike akan irin wa'innan, kawai kana shigowa ne duk token ɗin da ka gani an ƙirƙira sabo ka siya, ko kuma token ɗin da ka gani a sama yana top ka siye, ko kuma wanda ka gani ya ɗan sauka ka ce za ka siya, to ba za ka rabu da yin asara ba a cikin wannan Dex ɗin. Dole sai ka zurfafa akan binciken token, sannan za ka samu token wanda zai baka manyan kuɗi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So a nan idan ka shigo, abu guda wanda ya kamata a ce ka lura da shi shine ka fara diba trending tokens waɗanda suka yi tashi, ko dai sun yi tashi minti 5 ko kuma sun yi tashi awa 1 ko kuma sun yi tashi awa 24 da ya wuce. A kansu za mu mayar hankali. So sai mu koma a nan gefen wurin trending ɗin nan sai mu danna shi. So bayan mun shigo, idan mun diba a cikin trending ɗin nan akwai wurin trending, sannan kuma akwai wurin next BC, akwai kuma wurin BSC trending. Sai mu zo a nan wurin next BC ɗin nan. A nan wurin next BC ɗin nan wato next blue chip ne. Wannan wani sashi ne wanda ita wannan Gmgn take warewa ta tantance wasu tokens, ta ce to ta ware wa'innan tokens, ta yi scanning na contract nasu babu wani matsala a kansu. Ma'ana amintattu ne kenan a wurinta. So duk su ne na wa'inda muke gani. Idan muka diba za mu gani a nan wurin blue chip kowane za ka ga da percentage shi. Wani za ka ga 14 point something, wani 11.10. So wa'innan percentage ne wa'inda ita wannan Gmgn take ba su. Token misali ya kai matsayi kaza, to an tabbatar da shi a gefen amincin shi. So a nan idan ka shigo za ka ga chart na token ɗin. Kamar da muke gani gashi nan chart ɗin ya fara tafiya, yanzu ga price in token ɗin na 0.0098324. Wannan shine price na token ɗin. Amma ka sani cewa Dex fa ba ta respecting na technical analysis. Inda ya kamata a ce kafin mayar hankali, kafin nazari akan shi shine on-chain data. Ka fara la'akari da misali nawa ne market cap na wannan token ɗin, nawa ne liquidity na wannan token ɗin. Sannan kuma sai ka diba trading volume nashi 24 hours da suka wuce. Idan muka diba a nan sama, za mu gani ga market cap na token ɗin nan, sannan kuma ga trading volume nashi nan. Za mu ga trading volume ɗin shi ya kashe wurin 100k za mu iya cewa. So wannan kenan a nan saman nan. Idan muka diba nan wurin nan chart ne wanda zai baka dama ka iya analysis na token ɗin kamar da na ce muku, amma Dex ba ta respecting wannan. Ta fi maidar da hankali akan on-chain data. So don haka shi ya kamata ka mayar hankali. Nan wa'innan abubuwa wa'inda muke gani wa'innan technical indicators ne. Technical indicators ne wanda idan ka danna za ka ga ya canza wurin layin ga. Za ka ga suna kan caccanzawa. Muna gani? Balle ita wannan Dex-Tool ɗin ba ta da daɗin aiki in dai gefen wai analysis ne na token. Daɗin shi ka ɗauki copy na token ɗin ka je ka sa a cikin Dex screener zai fi ma sauƙi idan kana son ka ga chart ɗin ne kai tsaye. So wannan na ƙasan na wurin technical analysis ne. A nan ƙasan nan za mu gani akwai wurin activity, sannan kuma akwai wurin holders, akwai wurin traders, sannan kuma akwai wurin my trade, sannan akwai wurin holding, akwai dev token, sannan akwai liquidity, sai kuma full information. So a nan idan muka diba wurin full information za mu gani total liquidity wanda akwai akan wannan token ɗin. Akwai liquidity na Solana kwara 578, wanda kima shi za ta iya kama wurin 256 da kuma 410. A nan ƙasa shi kuma wurin market cap ne. Market cap ɗin nashi shi kuma yana wurin miliyon 972. Amma a nan idan muka diba muka haɗa market cap ɗin da liquidity ɗin, za mu gani liquidity ɗin ya yi ƙaranci, wanda musanya a kai zai iya zamtowa abu mai wuya. Ya kamata a ce mu lura da wannan saboda shi ne musabbabin honeypot. Yanzu nan daga liquidity ɗin ya ɗan ƙara sauka kaɗan, to akasarin waɗanda suka yi holding na wannan token ɗin ba kowa ba ne zai samu damar da zai iya musanya akan wannan token ɗin, saboda babu isasshen madarar kuɗin, babu isasshen liquidity wanda zai iya baka dama ka iya canza kuɗin, ka iya canza daga token ɗin izuwa Solana naka. Ba zai yiwu ba saboda babu isasshen kuɗin a liquidity.
So a nan shi kuma na gaba wurin holders, wannan adadin mutane waɗanda suke riƙe da wannan token ɗin, ba wai waɗanda suke trading akan wannan token ba, a'a waɗanda suke riƙe da shi sun yi holding nashi. A nan za mu gani mutum 16,255. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin total supply za mu gani 99 something billion. Suna wurin fear. A nan idan kana son ka ga liquidity in shi yana lock ne ko wani abu, wannan address in za ka yi copy sai ka je ka diba shi a wata irin platform haka waɗanda ake locking na liquidity. Sai nan shi kuma wurin token creator in nan, wannan shine wallet address na wanda ya ƙirƙira wannan token in. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin pool created, nan shi kuma lokaci ne wanda aka ƙirƙira wannan token in, ko dai kuma lokacin da aka zuba ma wannan token in liquidity. Sai nan shi kuma wurin bubble in nan, wannan zai baka dama ne ka ga wallet waɗanda suke da linkin da juna. Akwai wallet wanda za ka gani misali idan za a iya gane da cewa ina riƙe da wani kaso mai yawa na wannan token in, to sai in raba shi zuwa wasu hannaye daban. Kamar in buɗe wannan wallet ɗin, in buɗe wannan wallet, in buɗe wannan wallet. Amma idan har suna da alaƙa da juna, to wannan bubble zai nuna. Wannan bubble map ne wanda yake kamo wallet waɗanda suke da alaƙa da juna. Don haka za ka iya yin viewing nashi ka gani akwai wallet shin waɗanda suke da alaƙa da juna waɗanda suke riƙe da wannan token in. So don haka mun gani akwai wallet waɗanda za mu gani suna da alaƙa da juna, kamar wannan za mu gani da shi da wannan suna da alaƙa, wannan kuma da shi da wannan guda uku kenan, wannan shi kuma ga shi nan da yawa ma suna da alaƙa da juna. So wannan kenan, nan za ka iya dannawa sama wurin holder list ɗin nan sai ka danna shi. So a nan za ka gani percentage wanda kowa yake riƙe da shi. So a nan kenan za mu gani gefen holder za ka iya zuwa ka diddiba shi da kyau ka gani, saboda yanzu video ne ba sai mun tsawaita da yawa ba. Bari mu zo abu mai muhimmanci. So a nan sama idan muka diba za mu ga social media account wanda aka yi linke in shi akan wannan token in. Don haka za mu danna shi domin ya fi muhimmanci ka fara diba wannan. Saboda community idan yana da girma, wannan token in za ka gani yana iya samun karɓuwa lokaci guda. Idan kuma community in ƙaramin community ne, to token in gaskiya idan dai ba wai community bane wanda yake samun ci gaba, ko da ƙarami ne in dai yana samun ci gaba kullum, to kana tsammanin da cewa token in yana iya yin daraja nan gaba. Amma idan community in yana nan cheap yadda yake wuri guda, babu wani ƙaruwa a kan shi, to token in mai wai ne iya samun karɓuwa. Saboda wannan Dex ita duk tana da alaƙa da waɗannan, ta ma hi alaƙa da su saboda mutane su ne ke ɗaga token. So a nan idan muka diba za mu ga Twitter handle nasu nan Smart Pocket, ga adadin mutane waɗanda suke following nan, ga kuma adadin mutane waɗanda suke following nasu. A nan gada mu ga tarin mutane waɗanda suke bibiyan su, mu ɗauka da cewa a'a na gaskiya ne ko kuma token in nagartaccen token ne. Followers ana tara su cikin awa 24 ta hanyar mi? Ta hanyar running ads. Za ka iya bayar da talla a tara ma waɗannan followers in cikin awa 24. Abin da ya kamata a ce muhimmai mu hankali idan za mu diba posting in, mu diba yanayin comment na mutane, sannan kuma da yanayin viewers in, da kuma yanayin waɗanda suke nuna sha'awa akan wannan token in. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin launch in nan, wannan yana nuna sauye-sauye ne wanda aka yi akan wannan token in. Mun gani an yi sauye-sauyen abubuwa guda 41, wannan yana iya kan zamantowa abu ne mai kyawu kuma yana iya zamantowa saɓanin haka. Saboda ana iya misali kamar irin mint event haka, ko kuma new faces, ko kuma launchpad, ko kuma sauye-sauye na version akan wannan token in, duk yana iya faruwa. Ma'ana dai wannan an sauya wani abu ne saɓanin yadda aka ƙirƙira wannan token in, an sauya har guda 41. So wannan yana iya zamantowa abu ne mai kyawu kuma yana iya zamantowa saɓanin haka nan. So sai nan na gaba shi kuma wurin delete shin nan za mu gani an yi deleting na saƙonni guda 4. Wannan yana iya zamantowa normal saboda canje-canje ne ƙila na announcement ko wani abu. Amma a wani gefe kuma idan muka diba za mu gani yana kam iya zamantowa misali Def ya yi deleting in tweet ne saboda rage hujjoji. Don haka dole sai an lura da wurin nan. Ba wai abu bane wanda za ka iya cewa za ka ba da zargi lokaci guda, ko ba abu bane wanda za ka iya ƙalewa lokaci guda. Za ka iya dibawa ka gani to menene dalilin da yasa aka yi deleting na wannan teaching. So sai a nan shi kuma wurin rename in nan za mu gani an canza ma wannan token in suna har sau 4, ko kuma an canza ma wannan Twitter account suna har sau 4. Wannan kan yana iya zamtowa haɗari 80%. Yana iya zamtowa haɗari ne, saboda me zai sa a canza suna? Abubuwan da ke sa a canza suna bai wuce a ce ƙwara guda zuwa 2. To me zai sa har kuma a canza wurin sau 4? Def suna da wani abu guda wanda za ka gani idan suna son su ƙirƙira token za su iya creating na token da social media account
ƙwara guda su yi creating token guda 4 ko 5. Misali idan suka yi wannan suka yi rug-pulling nashi su ƙirƙiri wani token su yi rug-pulling nashi su koma su ƙirƙiri wani haka za su dinga yi amma kuma da account guda. To ita wannan platform in tana baka dama ka iya ganin wannan. A nan za mu gani an canza ma wannan token in suna haso ko kuma an canza ma wannan Twitter account suna haso. So wannan yana iya zamtowa haɗari gaskiya wurin za mu iya cewa 80% ma. Saboda me zai sa a canza suna haso 4. Sai nan na ƙasa shi kuma wurin website. Wannan website ne wanda za ka gani bayani akan wannan token in duk za mu shiga kowane daga ciki. Kawai dai in fara muku bayani yadda yake. Sai nan shi kuma wurin Telegram, wannan Telegram account nasu ne. Duk wani token wanda za a ƙirƙira za ka biya kuɗin Dex. Duk wani token wanda ake ƙirƙira ana biya kuɗi saboda a yi verifying naka, a tabbatar da token ɗinka ya shigo. Kamar kuɗin ƙungiya ne za a iya cewa. To mun ga adadin kuɗi wanda aka biya. A nan idan duk za ka canza wani bayani akan wannan token, to dole ne sai ka biya wa'innan kuɗaɗen. Yanzu nan idan ina da buƙatar zan yi updating a matsayina na member na wannan token ɗin, zan iya updating na wani abu ko da social media account ne ko kuma website ko wani abu haka. Amma me sai na biya adadin dala 499. Sai nan shi kuma wurin CTO ɗin nan, wannan community takeover ne. To za mu gani adadin kuɗin da suka biya ni wannan. So sai nan shi kuma wurin search on X ɗin nan, wannan idan ka danna wurin name ɗin nan, to kai tsaye zai kai ka ga cikin Twitter. Sai ya maka searching na wannan token in SP. Sai nan shi kuma wurin contract shi ma kai tsaye zai kai ka cikin Twitter sai ya ma searching na contract in. Sai nan shi ma wurin dev kai tsaye zai kai ka ma searching na shi. Sai nan na ƙasa shi kuma wurin basic information. Wannan za mu ga akwai wurin SoulScan. Wannan blockchain explorer ne. Za mu gani SoulScan in ita ce blockchain explorer. Idan ka danna za ka ga wasu bayanai a can cikin explorer in. So yanzu nan bari mu dawo a nan wurin launch in nan idan muka danna shi misali. So a nan za mu gani ga abubuwan da aka yi launching akan wannan token in nan. Ga sunan gaba ɗaya. Sai nan na gaba shi kuma wurin delete in nan. Wannan zai nuna ma abubuwan da aka yi delete ne, sakonnin da aka goggoge. Ga sunan gaba ɗaya za ka iya diddibawa sai ka karanta ka gani. Idan abu ne na zargi za ka gane. Idan kuma saɓanin haka ne shi ma za ka gane. Duk za ka sai token ka ya fara diba wa'innan abubuwa. Sai nan na gaba shi kuma wurin rename in nan. Da sunaye wa'inda aka canza ma wannan Twitter handle ɗin. Za mu ga daga wannan aka maidar da shi wannan, daga shi aka maidar da shi wannan, daga wannan kuma ga wanda yake kai yanzu nan. Ga lokaci wa'inda aka caccanza masu nan. A nan kuma idan muka diba za mu gani lokacin da aka ƙirƙiri wannan full in da lokacin da aka misali canza ma wannan Twitter handle ɗin suna, za mu ga ba wani lokaci ba ne mai tazara sosai. Don haka bari mu koma a nan baya. Mu zo wurin full information ɗin nan. Ga lokaci wanda aka zuba ma wannan token ɗin liquidity. Ga shi nan 10 ga watan 6 2025. So wannan kun gani akwai alamu na ɗan zargi a kan shi. Kamar wannan Twitter handle ɗin siyan shi suka yi. Ba wai ainihin nasu ba ne, saboda ana haka na. Idan misali ina so in ƙirƙiri token kuma na san da cewa mutane ne masu nazari sosai za su yi bincike akan wannan token ɗin nawa. To za ka ga duk wasu kawa na zargi zan rufe shi. In siya account waɗanda suke da mutane da yawa, waɗanda suke da followers da yawa. Ɗazun nan idan mun lura wurin followers ɗin ga nasu, kun ga yanzu ya ƙaru. Wannan ke nuna da cewa kenan sun bayar da talla ne akan wannan token ɗin. Shi yasa kuka gani followers ɗin ƙaruwa suke yi. Idan kai running ad za ka gani cikin 24 hours sai ka ga followers ɗinka sun kai ko miliyon nawa kake da buƙata. So sai nan na gaba shi kuma wurin website ɗin nan. Wannan zai baka dama ka iya ganin bayani akan wannan token ɗin wanda suka aza ga website ɗin nasu. So za mu ga website ɗin nasu nan. Bari mu shiga na wurin Telegram ɗin mu gani shi kuma yaya isalin Telegram yake. So a nan cikin Telegram ɗin mun gani ga abun ga in nashi na. A'a, shin token ɗin an yi listing nashi kenan ma a centralized exchange. Saboda mun gani gashi nan Mexi ta sa shi, ta yi listing nashi. So token ɗin kuma gaskiya da alamun kuma na ƙwarai ne idan muka diba ta wani gefe. In za ka siye ne kai holding za ka iya diba ga centralized. Saboda idan token ya shiga centralized exchange ana misali ɗan bashi yadda. Saboda ya fita daga hannun dev, bai hannun dev yanzu ya koma hannun traders ne da investors su ne ke juya wannan token ɗin. So amma kuma abun la'akari a nan mu diba adadin subscribers ɗin sai mu diba adadin kuma viewers ɗin.
za mu ga akwai wurin mutum 200,000 can misali subscribers ɗin, nan kuma sai mu ga viewers ɗin mutum 3,000 ne da 'yan wasu kanu a kai. So a nan gaskiya token ɗin yana iya zamtowa legit kuma yana iya zamtowa saɓanin haka nan. So sai nan shi kuma mu tsallako a nan wurin search on X ɗin nan, mu danna wurin name ɗin nan. So a nan ya nuna muna SP da yawa, don haka bari mu koma mu yi searching na contract ɗin kai tsaye. So mun gani ga ainihin SP ɗin nan. A nan gaskiya token ɗin ba laifi. Gaskiya, saboda me? Mu lura da nan ba running ads aka yi ba, asalin normal viral ne da ya ci. So a nan gaskiya idan muka diba za mu gani community nasu yana ɗan da ƙarfi, wanda za mu iya siyan token ko dun wannan. Saboda community shi ke ɗaga token. Idan kana da babban community to token ɗin naka sai ya fi daraja, saɓanin a ce wanda yake da ƙaramin community. Idan kuma community ɗin yana samun karɓuwa, mu diba wannan posting ɗin. Ya yi shi kwana 4 da ya wuce, amma mu diba adadin supporters wa'inda ya samu akan wannan token ɗin. Wannan ke nuna da cewa community nasu yana ɗan da ƙarfi. Don haka token ɗin za ka iya trading a kan shi idan za ka yi holding ne. Amma idan za ka yi snapping trading duk bai buƙatar wa'innan. Idan za ka yi snapping trading kawai abun da yake la'akari da shi shine me? Contract, token contract. Idan babu alamun rockful da honeypot ma dai musamman, idan babu alamun honeypot a kai, ko da za a yi rockfulling nashi ne nan gaba, ko minti 30 ko awa ɗaya za ka iya shiga wannan token ɗin. Amma idan za ka yi holding na token, idan har ba ka yi nazari a kan community nasu ba, to gaskiya za ka iya sayan token ka dawo kuma ka yi asara, ka ma yi neman ainihin uwar kuɗinka ta fito ta gagara. Capital ɗin za ka ga sun ma shige gaba ɗaya. So Allah Ubangiji ya samu dace, yana da kyau idan za ka sayi token ka yi nazari a kan shi. Wannan na yi shi ne a takaice idan za ka bincika da kanka, ka tsaya ka karanta komi ɗaya bayan ɗaya, ka fahimci abubuwan da suke nufi kamin ka sayi token in dai holding ɗin shi za ka yi. Amma idan snapping trading ne, wannan kawai ka yi la'akari a kan token contract ɗin.